أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبع مساني إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله dukan godiya da yabawa tafi daga Allah subhanahu wata'ala da ya bamu iko zamu zama akan wannan wato dalili na wannan wata mai albarka wata Rabi'u Awwal wanda wata ne mai albarka wata na haihuwar shugaba jagaba fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wasallam tare da abin da ya shafi wannan wata ana muna bukatan za a yi magana akan abin da ya shafi Maulidi na manzo Allah da min shalla tabbata gare shi wato munasaba ta haihuwa na shugaba wato wanda yake fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wasallam game da wato shi haihuwa ta manzo Allah da min shalla tabbata gare shi ko Maulidi yana bukata mu waiwaya zuwa kan waɗansu abubuwa kamar haka na farko mu iya fahimtar tukun shi menene Maulidi mafahimci maulidi a shari'ance mafahimci maulidi a lugance wanda shine zai ba mu daman mu iya fahimtar menene ake nufi da shi wannan munasaba da kuma irin abubuwan da ake aikatawa a cikin wannan munasaba ta manzo Allah da min shalla tabbata gare shi ta haihuwar shi wanda shine zai ba mu daman mu iya fahimta amfanin abun da fa'idojin sa da kuma shin wani dalili yasa ake yin wannan maulidi din wanda shi maulidi alhamdulillah kamar yadda magabata suka yi bayani dai akai in aka ce maulidi abin da ya shafi wato tuna wata rana daga haihuwa ta wanda yake zababban Allah shine sayyidi rasulullah alugance kenan in aka dauke shi a kuma kamar tsari ne yadda ake yin shi ko kuma ka dauki maulidi wato a shar'ance shine tunatar da mutane game da wani abin haihuwa wanda ya bada wata irin gudunmawa wanda a cikin halittun Allah kaf babu wanda ya ba dukkan halitta gudunmawa kamar manzo Allah da min shalla tabbata gare shi to idan muka ce haka sai mu ce menene maulidi shi maulidi yana kasuwa zuwa kamar kaso biyu akwai maulidi wanda yake wato ya dauko daga asali tun daga Allah subhanahu wata'ala wanda shi yake mana ishara kuma maulidi ba ya fara daga manzo tsira da min shalla tabbata gare shi bane ba dukkan annabawa Allah madaukakin sarki yana mana bayani akan maulidin su saboda dukkan kisas na alqur'ani ai suna ishara ne suna nuni ne game da wani abin haihuwa da aka haife shi da irin gudunmawar da ya bayar a cikin addini da al'ummar shi wanda har ya kai ga sunan wannan bawa daga cikin bayin Allah annabi na Allah ma'aiki sai qur'ani ya hikaito mana ya ba mu labarin shi misali ambata mana hudu a ambata mana Salih a ambata mana Yusuf duka kaga wannan maulid ne da sauran annabawa to wanda kuma yafi cancantan wannan shine manzo tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi wanda Allah subhanahu wataala ya bada wato alamomi ga dukkan bayi na shi wannan maulidi din ta hanyoyi da dama tun daga ranar da aka dauki ciki na shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wasallam wasu abubuwa suke bayyana da irin yadda annabawa suka zo wajen mahaifiyarsa suke mata bushara sayyidatuna aminatu da kuma ranar haihuwansa irin abubuwan da suka faru na ban mamaki wanda ita sayyidatuna aminatu ta bada labari lokacin da ta haifi manzo tsira da min shan Allah tabbata a gare shi kamar yadda mai littafin na hayat rasulullah ya kawo wato yake cewa ta bada labari daga ibnu sa'ad cewa lalle lokacin da ta haifi manzo Allah da min shalla tabbata a gare shi wani haske ya fita daga farjinta wanda haske nan da ya haskaka
har sai da ya hasko wato gine-gine ko benaye ko fada wato ta garin Kisra. Wannan Sayyidatuna Amina ta bada wannan labarin. Sannan kuma ranar haihuwar Manzon Allah da min cala tabbata a gare shi dukkan wato mala'iku na Allah, Allah madaukin sarki ya turo su ban ƙasa domin mi tarabban shugaban halitta. Sannan bayan wannan taurari da sauran dukkan halittun Allah sun yi murna ta haihuwar Manzon Allah da min cala tabbata a gare shi. Wannan kai zaka iya kwatanta shi, zaka iya cewa Maulidi ne ilahi. Wato Allah madaukin sarki ya gwada mana yadda zamu murna game da irin kyautar da ya yi mana, saboda ai shi ya gaya mana ma rasulullahi illa rahmatan lil alamina, tunda kuwa rahama ne Allah madaukakin sarki ya aiko mana. Kaga ku wannan rahama wajibi ne ma kenan, dole ne a gare mu ya zamo muna murna, muna marhabun, muna gwada farin ciki da ita wannan rahama da Allah madaukakin sarki ya aiko mana, kamar yadda wato mafi yawan mafassara suka ambata cikin Al-Qur'ani, qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bizalika falyafrahu, da falalan ubangiji da rahama ta ubangiji kace musu. Wato lalle shi wannan aya mafi yawan mafassara sun yi magana, tana magana akan wato manzo Allah da min cala tabbata a gare shi, duk da cewa suna ishara da nuni da cewa tana magana akan Al-Qur'ani ne. Sai a ce an ji an sallama Al-Qur'ani take magana, to sai mu koma Qur'ani shi kuma menene, sai mu koma fassara ta Sayyidatuna Aisha Allah ya kara mata yarda, tace kana kulukul Qur'an, lalle ai dabi'unsa Al-Qur'ani ne. Wato kai ka ce Qur'ani yana siffanta manzo tsira da min cala tabbata a gare shi ne, ko kuma in ka sake juya ma ka ce lalle duk abinda manzo tsira da min cala tabbata a gare shi yake aikatawa Al-Qur'ani ne. Kowanne dai ka dauka, to ya dai juya ya koma zuwa ga wa shugaban halitta fiyayye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan shine yake gwada mana, wanda shi kuma wannan annabi wanda Allah da kansa yake yaba mana shi a cikin littafin sa mai girma, wanda yake cewa innaka la'ala khuliqin azim, lallai tadodinka dabi'unka masu girman gaske ne, wanda sun gagari kwaikwayo ko kofewa gaba daya, sai dai kawai ku zama masu koyi. Duk abinda aka ce koyi daman, ba za ka iya koyani da daidai wanda kake bi kake so ka koyo shi ba, sai dai ka iya kwaikwayon wani abu daga cikin abinda yake aikatawa. Shi yasa masu drama ma ke kiran su wasan kwaikwayo, ai ba hakikanin abinda ya faru bane suke aikatawa, a'a kwaikwayo suke so su yi ko za su iya musulta irin abinda shi wanda ya abin ya musulta. To haka ake so abi manzo tsira da min cala tabbata a gare shi, sau da kafa a rika kwaikwayo ana koyani daga cikin dabi'u na manzo tsira da min cala tabbata a gare shi. To anan sai hikimar ita Maulidi sai ta fito. Menene tunda Allah madaukin sarki ya ba mu labari cewa yana da manyan tadodi, dabi'unsa kyawawa ne, yana da makarimul akhlaq, to ya ba mu labari dan muji mi shiru ko kuma muji mi murna kawai mu bari ne? A'a, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ne saboda kwaikwayo. Shi yasa shi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle kuna da kyakkyawan abun koyi daga manzo tsira da min cala tabbata a gare shi. Wannan shine marja'in ku, shine makomar ku, shi za ku duba ku aikata duk abinda kuke bukatan aikatawa. Shi ma manzo Allah da min cala tabbata a gare shi bai bar mu haka ba, sai ya sake nusar da mu ya kara jawo hankalin mu, cito idan kun tashi addibu auladukum, ku tarbiyantar da ƴaƴayenku akan wasu tarbiyoyi guda uku ko dabi'u guda uku. Number 1 na farko shine hubbu nabiyikum, soyayya ta manzo Allah da min cala tabbata a gare shi. Nan idan muka dauka can an yi magana kulkun azim, nan kuma an yi magana ta abin da ya shafi wato soyayya. To shi kuma daman maulid na manzo Allah da min cala tabbata a gare shi, ababan da ya kumsa shine wato tarbiya, shine soyayya, shine karantawa ta addinin Islama. Wato ana son dabi'u na manzo Allah da min cala tabbata a gare shi, shama'il nashi da kuma abin da ya shafi karamci nashi da abin da ya shafi kyaututtuka nashi
da komai nashi dan adam ya zamo yana kwaikwayo. Da haka ne malamai suka ce lalle ya nuna ita wato shi wannan maulidi wata irin jami'a ce wadda a fadin duniya gaba ɗaya kaf babu irin wannan jami'a. Saboda maulidi na manzo Allah da minchala tabbata a gare shi ya taro duniya da lahira ne. Shine zai karantar da kai ya zaka tafi kadda duniyanka. Sannan kuma idan ka tafi kadda ita a bisa irin sharadin da ya gaya maka sai ta zame maka ita ce kasuwar lahira. Ma'ana ka zo ka zuba jarinka kai kasuwanci zaka samu riba sai kuma ka koma gida da ribanka in ka je gida kuma nan ne zaka zauna ka ci abinda ka zo da shi daga kasuwanka. Kaga idan haka ne kenan lalle mu muna takaituwa muna kasawa a cikin maulidi na manzo Allah da minchala tabbata a gare shi da muke bashi wani lokaci daga cikin lokuta a shekara ko a ce a wani wata. Saboda mi shi Allah subhanahu wataala yayi nashi yasa mala'iku sun yi nasu. Sannan kuma shi manzo Allah da minchala tabbata a gare shi da kanshi yayi maulidin shi. Wani irin maulidi yayi? Saboda shi manzo Allah da minchala tabbata a gare shi gaba ɗaya da man kamar da sayyidatuna Aisha ta gaya mana rayuwarsa alqur'ani ne. Sannan kuma ya azumci azumi na ranar Litinin. Ana tambayan manzo Allah da minchala tabbata a gare shi da aka tambaye shi me yasa yake azumi? Sai ya ce saboda mi ranan haihuwansa ce. Idan mai tambaya tambaye ka manzo Allah da minchala tabbata a gare shi yayi azumi ranar Litinin, lalle ya ce ranar haihuwa shi, to kai me yasa ba ka yi? Kace madalla da wannan tunatarwa da kai ne. Amma abinda zan kara maka a ciki shine shi manzo Allah da minchala tabbata a gare shi kowa san shi da karamci. Din ranar da yayi azumi bude bakin shi ba shi kada yake yi ba, yana taro sahabbansa in an samu dama kuma ana samu a samu koda akuya ce koda wani abu na waina sai kuma a dafa a rarraba jama'a su ci ayi wato bude baki da godiya ga Allah madaukakin sarki. Hujjan da ya bar kuma a maganar da manzo Allah da minchala tabbata a gare shi cewa rana haihuwansa ce, kaga wannan kenan ya gwada yana la'akari da ranar da aka haife shi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan shi kuma abu a shar'ance kowane irin abu da manzo Allah da minchala tabbata a gare shi ya aikata in ba wani dalili na shari'a ya zo ya soke shi ba, to wannan abin yana nan abin shar'antawa ne, za a ci gaba da yin shi, zai samu kuma wato ta'awura zai samu ci gaba kamar yadda a dukkan sauran bangarori na addinai komai ci gaba yake. Idan muka dauka littattafanmu da muke da su alqur'ani zamanin manzo Allah da minchala tabbata a gare shi alqur'ani ne a hade kamar yadda yake da ayoyinsa, amma tafasir sauran tafsirai duka baya daga baya suka zo bayan wasu abubuwan da suka zo cikin alqur'ani din wanda a zamanin manzo Allah da minchala tabbata a gare shi ba a yi su ba hatta shi kanshi cikin gundarin alqur'ani din. Akwai abubuwa da yawa wanda an sa su yanzu kuma sun zama dole in ba su babu alqur'ani ma za a ce ko a ce ka rage wani abu daga cikin wannan alqur'ani mai tsarki. To haka wannan abu wato yake tafiya. Wannan da janibin abin da ya shafi wato shi dalilin yin maulidi kenan, ko kuma a ce shi halacci ko kuma wajibci na yin shi maulidi. In ka dube shi ta wani fuska, in ka ce ja'izi ne, in ka dube shi ta wani fuska sai ka ce wajibi ne, in ka dube shi ta wani fuska sai ka ce an so haka. To sai abu na biyu, menene dalilin da yasa ake yin maulidi in shi kanshi? Dalilin da yasa magabata suka dauki maulidi a irin wannan tsari namu shine wato abu ne wanda yake muhimmin abu. Sun yi duba ga hadisin na manzo Allah da minchala Allah tabbata a gare shi da yace ku tarbiyantar da ƴaƴanku akan soyayyan manzo Allah da minchala Allah tabbata a gare shi. Tarbiya tana nan nau'i nau'i kala daban-daban. Shi sahabbai sun yi kalan nasu maulidi. Menene maulidi na sahabbai? Maulidin su tunda kullun tare da manzo Allah da minchala Allah tabbata a gare shi suke, sannan kadan yafa ku daga gare su zaka ga sun zauna suna tattaunawa game da sha'anin ma'aiki, wannan na tambaye wannan me ka samu, wannan ya ga wannan dabi'u na manzo Allah da minchala tabbata a gare shi. Har an tambayi daya daga cikin sahabbai Zaidu dan Sabiti, aka ce yayi bayani game da manzo Allah da minchala tabbata a gare shi da dabi'unsa. Sai ce to me zan faɗa game da manzo Allah da minchala tabbata a gare shi?
wanda gaba ɗaya rayuwar mu tare muke yi da mu da shi, wane irin kyakkyawan ɗabi'a ya wuce wannan? Yace in zami wato abin da ya shafi lahira da shi muke yi, in zami abin da ya shafi duniya tare da shi muke yi, duk kowa da kowa wato yana bawa kowa dama gwargwadon yadda yake. Sannan kuma in ka bi shi ta bangaren abin da ya shafi kula da haƙƙin wanda ya zo wajen shi, kai ka ce kowane sahabi yana jin a ran shi cewa lalle haƙiƙa manzo tsira da mincala tabbata a gare shi ya fifita shi akan kowa. Har wani daga cikin sahabbai yake tambayar manzo tsira da mincala tabbata a gare shi saboda yadda ya ga ya ba su fuska da irin yadda yake tattaunawa da su. Yake tambayar shi, ni da sayyidina Abubakar wai wa yafi wani ne? Sai ce masa Abubakar. Yace ni da Umar fa. Yace Umar. Ni da Usman fa. Yace sayyidina Usman. Ni da sayyidina Ali fa. Yace sayyidina Ali yafi. Saboda mi? Yace sai bayan yayi tambaya yake jin dama me yasa dama ya tambaya. Kuma saboda mi tsabar wato irin kula da bada dama da sakin fuska da murmushi da walwala da zai yi da kowane ɗaya daga cikin su, kowane mutum ɗaya yana tsammanin manzo da mun cala tabbata a gare shi yana fifita shi fiye da dan uwan shi. Wannan kaga su sahabbai su ga naune ba jiyau ba, saboda haka ba su da bukatun su koma wani gefe su yi taro su rika wani abu na kamar yadda muke yin shi, saboda ga zahirin a gaban su shine manzo da mun cala tabbata a gare shi. Abinda zamu tuna din to gashi mu kuma da bamu riske shi ba fa, shine magabatan mu suka cire mana hanyoyi da suka dace, wanda daman duka ranai kun duniya ranar Maulidi ne. Kowace rana mutum wajibi ne a gare shi ya tuna da manzo da mun cala tabbata a gare shi, yayi tafakkuri akan abubuwan da yayi, yayi godiya akan ayyuka na alkhairi da tsintar kanshi da yayi a cikin addinin Islama da kuma tsintar kanshi da yayi a matsayin musulmi bayan ya zama dan adam har ya samu wannan falala, to wajibi ne akan shi. To sannan shi wannan Maulidi namu wanda ake shi da irin tsari namu ya kasu zuwa kaso biyu. Menene akwai abubuwa da yake jais a cikin sa? Ya halatta a ƙara su, ya halatta a yi su, akwai kuma abubuwa da suke wanda suke muharramat a ciki. Wanda kuma ita haramun daman manzo da mun cala tabbata a gare shi tuni ya riga ya mana bayanin ta a fili take. Ita haram bayyinun, halalul ma bayyinun, kowanne abu ne wanda yake baya buya. To duk abin da yake a wajen Maulidi haramun, to a cikin Maulidi ma haramun ne. Duk abin da yake a wajen Maulidi halal, to a cikin Maulidi ma halal ne. Saboda yanzu duk mai buga misali in ya tashi buga misali akan abin da ya shafi Maulidi, sai ya dauko abin da bai shafi Maulidi ba, sai ya rika buga misali da shi akan Maulid. Sai buga misali da shi akan Maulidi. Saboda ni daman shi maki yana neman dalili. Dalilin ni dalilin da zai sa ya ce abin da yake kidin nan abu ne fa na haramu. To wannan shi kuma wanda yake yin Maulidi sai ya kamata ya zama lalle mai bi na dokoki na Ubangiji, mai bin sunna ta manzo da mun cala tabbata a gare shi, mai bin alkur'ani, mai bin addinin musulunci 100%. A cikin Maulidi bai kamata a samu ikhtilat ba, bai kamata a samu cakudaddeniya mazaje da matai ku ba. Wannan a wajen Maulidi haramun ne, a cikin Maulidi ma haramun ne. Bai kamata a samu kaɗe-kaɗe da rereye ba, a wajen Maulidi haramun ne, a cikin Maulidi ma haramun ne. Bai kamata a rika yin wasu abubuwa wanda mutum zai fita daga cikin hayyacinsa wai da sunan soyayya ba. Wannan duka abubuwa ne wanda suke a wajen Maulidi haramun ne, haka ma a cikin Maulidi su ma haramun ne. Amma abinda ba irin waɗannan ba, duk abinda shari'a ta halatta shi, to ya halatta ka faɗe shi ga manzo tsira da mincila tabbata a gare shi. Kawai zaka ɗauki ƙauli ne na busiri kace da amad da adhun nasara fi nabihu, kai dai ka bar da'awa ko ka bar kira irin na wanda yahudu da nasara suke yi akan annabawansu ko akan annabinsu. Amma in ka cire wannan wahakan ka hukunta game da shi manzo da mun cala tabbata a gare shi ma shi ita abinda kaso, kawai abinda ake bukata wa hataki ka kayata abubuwan da kai game da manzo da Allah. Ta ya zaka kayata su? Ta hanyar bin dokoki na shari'a, shine zaka kayata wannan wato shi Maulidi naka. Sannan shi Shehu Sidi ya sake gaya mana game da falala ta manzo da mun cala tabbata a gare shi, yana ga mana ai faqan nabina
fi kalikin wa fi khuluqin ya fifici dukkan annabawa a fagen kyawun halitta ya fifici dukkan annabawa a fage na wato kyawawan dabi'u to idan shi ko ya zamo shine shugaban su a dukkan wannan dabi'un to dan me za a rika karanta tarihin sauran annabawa kullu yawmin a kowane lokaci a cikin alqur'ani a cikin littafai na tarihi amma shi kuma tarihi na manzo zila zamin Allah tabbata a gare shi sai a nemi a ce shi wannan dole a rufe wannan babu wanda zai wanda yayi wannan bayani dole ya bada menene dalilin sa idan yace bai zo bata su ma ai bayan su tarihin su yazo ba su ne suka kattaba tarihin su da hannayen su ba annabi Musa bai faɗi tarihin sa da kanshi ba annabi Isa ma haka da sauran dukkan annabawa bayan su ne tunda littafin Allah yana sauka sannan akwai wani annabi a bayan su Qur'ani sai ya faɗi wasu sannan manzo Allah da mun cala tabbata a gare shi ya faɗi wasu to shi kuma shikenan tunda ya faɗi na wasu shikenan sai shari'a ta bada daman sai a kulle nashi shi kuma za a ji nashi ba wannan baya yiwa baya yiwa a kowace irin shari'a a kowace irin tarihi sannan akwai littafai na tarihi da suka kawo abubuwa na haihuwa na manzo Allah da mun cala tabbata a gare shi wanda wato yanayi da lokaci da kuma bayanai na malamai daban-daban da littafai ba zai iya baka dama ka ƙaryata waɗannan tarihan ba wannan tarihi da yazo na haihuwar manzo Allah da mun cala tabbata a gare shi ga abin da ya faru ga abin da ya faru ga abin da ya faru wannan lalle ya tabbata a tarihi dole kuma a sa shi cikin littafai na tarihi kamar yadda aka sa sauran tarihin annabawa wanda suka zo gabanin shi to dalilin wannan ne su malaman mu yasa ga lalle ai hakika ya zama kenan dole a gare mu mu ware lokuta saboda su ɗan adam gaba ɗayan su ba ɗaya suke ba akwai wanda rayuwar shi ya bada ita ga Allah subhanahu wataala da ma'aikin Allah menene ma'ana ya bada ita kullun aikin shi ibada kullun aikin shi karatu kullun aikin sa ba hasi bincike kullun aikin shi zuwa makaranta kullun aikin shi bin bayin Allah to akwai wanda in ba irin wannan munasaban ba shi kuma ba zai taba jin wani abu ba wannan shi ma haƙƙi ne akan ka kai da ka sani ka ware mishi wani lokaci wanda zaka rika sanar da shi irin waɗannan abubuwa saboda ita soyayya ta manzo Allah da mun cala tabbata a gare shi ita ce koli ita ce addini idan babu ita komai na addini ya rushe ita kuma soyayya ba ta ginuwa sai da yawan ambaton wanda ake so da yawan tunanin wanda ake so da yawan koda wanda ake so idan ana fadan shi sai ya zama ya tabbata a zukatan yara tun kafin su tashi sai su tashi da soyayya ta manzo tsira da min cha Allah tabbata a gare shi wanda ayi mun ji irin abin da ya faru tsakanin sayyidina Umar da manzo tsira da min cha Allah tabbata a gare shi yazo wajen shi ce ya rasulullahi ina son ka fiye da komai fiye da kowa in ba kaina ba yace a'a da saura ya kai sayyidina Umar ko da saura ya kai Umar ai baka kai ba har yanzu yace to ya rasulullahi ya zanyi yace ai ni soyayya ta bata cika imani kuma baya cika har sai ya zamo mutun ya so ni fiye da kanshi fiye da komai fiye da kowa yace to wallahi ya rasulullahi ina son ka fiye da komai fiye da kowa fiye da kaina yace al'ana ya Umar to a yanzu ka kai ya kai sayyidina Umar sannan kuma ya ga mana cewa imanin mutun baya cika har sai son ran shi ya zamo mai bi ne gami ga abinda manzo tsira da min cha Allah tabbata a gare shi yazo da shi to wannan shine cikar imani to idan ko haka ne menene ya kamata mutun ya aikata cikin maulidi ko kuma maulidi na hakikani na bayin Allah wanda ake yin shi da kyakkyawan niyya ake yin sa bisa tsari na shari'a yake kasancewa mi da mi ake a cikin sa na farko za a karanta alqur'ani a cikin wannan maulidi in an karanta wani bangare za a iya fada wa mutane ma'anonin shi bayan an gama wannan za a karanta hadisi na manzo Allah da min cha Allah tabbata a gare shi sannan za a dauko dabi'u da shama'il da kulub na manzo Allah da min cha Allah tabbata a gare shi a sanar da mutane sannan kuma za a yabi manzo Allah da min cha Allah tabbata a gare shi da irin nau'o'in na yabo wanda suka dace wanda kuma wannan ba bakon abu bane ba tun zamanin manzo Allah da min cha Allah tabbata a gare shi ana yi yana da mawaka wata ran ya taba fitowa sahabbai suka miƙe gaba daya manzo Allah da min cha Allah tabbata a gare shi yace ku zauna daya daga cikin mawakan sa da ya miƙe mi yace na ku wal qiyamu ilayka fardun mu miƙe ai miƙewa domin ka wajibi ne fa shin zai iya yi wa kenan mu ba wata farada daga cikin faralan mu
yace zai huga mai hankali lafiyayye ya ganka kuma ba tare da ya miƙe ba ya rasulullahi kaga wannan fa sahabbansa kenan kuma a gaban shi sannan zaka je yana yaban manzo da mincin Allah tabbata a gare shi da kalmomi wanda suke manya manyan kalmomi har kuma manzo da mincin Allah tabbata a gare shi yayi masa kyauta ya dauki alkyabba ya saka mishi sannan kuma yace jibril yana tare da kai ya bugi kirjin shi daga baya shi yana cewa lokacin da manzo da mincin Allah tabbata a gare shi ya masa wani abu sai da ji harshen shi koda zai dora kurman dutsi zai tsaga wannan dutsen tsabar kaifin harshen shi saboda addu'a da ya samu daga manzo tsira da mincin Allah tabbata a gare shi daga manzo tsira da mincin Allah tabbata a gare shi wannan shine yake nuna ma cewa lalle abinda ake yi a wajen Maulidi din abu ne wanda yake mai asali abu ne wanda yake na dole alhamdulillah abinda muka fara daidai Allah ba mu ladan shi abinda muka kuskure daga gare mu da shedan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam akira da alhamdulillahirabbil alamin.